A wannan bidiyo namu insha Allah zan nuna maka yadda zaka mai da fotonka daga wannan zuwa wannan tare da taimakon application guda ɗaya. Idan baka san wannan hanyar ba yana da kyau a ce ka kalli wannan bidiyo daga farko sai ƙarshe. Kar ka manta danna mana alamar like da sharing din wannan bidiyo da kuma danna mana alamar nan ta subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu na nan gaba. Da fari idan ka je ka download din wannan application ka ba shi damar da ke bukata zaka danna wannan waje. Kana danna wannan waje zai nuna maka kalli ka zabi hoton da kake da bukata. Da zaran ya nuna maka wannan fuskar kake anan ya baka dama zaka yi editing din fotonka da kyawu. Anan ya baka dama zaka iya goge duk abin da baka da bukata a bayan fotonka kamar haka da kuke yin duk wanda kake da bukata zaka iya goge. Idan wannan ne kal bata yi maka ko zaka danna wannan waje idan ka ga na alaman da zaran ka danna shi kenan kuna ganin kala ta sauya kamar haka. Kuna ganin da zaran na danna sai kala ta sauya. Kuna ganin gashi nan sai mu tafi idan kana da bukata kara min fotonka wani kyau kaɗan da wasu abubuwa kamar haka. Misali zan danna wannan wajen kuna ganin gashi yanzu misali ina danna wannan wajen da kuke gani shi ganin ga abubuwa da za su kara min foto na kyau da wannan nake da bukata zan iya danna ga sunan da kuke gani amma mu da yake bana da bukatar su kawai zan iya yin goge su kamar haka zaman bana da bukatar su wannan bana da bukatar su. Sai kuma idan ka ƙara editing ɗinka idan kana da buƙatar ka fiddo fotonka zaka danna wancan alamar da kake gani na saman nan da kake gani da zaran ka danna shi yana nuno maka wannan fuskar kake gani shikenan ka gama fiddo wannan foto naka. Duka anan muka ƙarshen wannan video namu. Idan wannan video bai da kai kokari ka danna mun like kai sharing din wannan video domin ƴan uwanka da yawa su gani.